Sarauniya TV, tashar al'umma. Rayuwa ba daɗi, zuciya ta zafi, ki min uzuri duk da ban kai ki wannan ba. Gare ki dai ba daidai, zan gyara su da ɗai-ɗai. Daure ki ɗan ban dama, ba za ki yo kuka ba. Ban yi tunani sam ba, ya za ki ji kaina ba. Yanzu na gane ciwon so bai san da magani ba. Da ina jin na kai, na biye wasan kai, ashe ba zan iya komai in ba bike a dama. Ke ce dukan ƙarfina, mai sai ta tunanina. Na saba yin laifi, ke kuma kin saba min alfarma. Ina tunano baya, sai in ji na gaza zarriya. Farin cikin da kike ni ne sanadin da kika yi kuka. Na yi alkawari dukkanin haɗari, zan shige shi da ƙarfi na gare ki in zama dirka. Komai nake so kin mini, har zuciya kin bar mini. Na durkusa na ne mutu banki ya fa laifina. Rayuwa ta sai da ke, bani iyawa ba bike. In ba bike 99 ba za ta cike 100 ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.